na subscribe da alamar kararrawa don samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sakon barazanar Ummi Rahab ga Adamu Zango. Ummi Rahab ta yi wa Adam A. Zango barazana a shafinta na Instagram inda ta rubuta, "Na ji kana faɗa cewa kana so ka bayan tarbiyya, amma na bijire maka. Idan ka ci gaba da neman bata min suna da wannan shirin, wallahi zan tona ma asiri." Shin me yasa Ummi Rahab ta yi wannan rubutun? Duk wanda ya san Ummi Rahab a harkar fina-finan Kannywood, to a sanadiyar jarumi Adam A. Zango ya santa. Don a fim din da ya fito da ita a matsayin yarsa, wato a fim din Ummi. A baya-bayan ita Ummi Rahab ta koma harkar fina-finan Kannywood ta hanyar Adamu Zango, inda ta fito a fim ɗinsa mai dogon zango mai suna Farin Wata Shakallo, bayan ta shafe shekaru ba a ganin ta a fina-finan Kannywood. A sanadiyar fitowar da ta a wannan fim da kuma jinyowa a jiki da Adamu Zango ya yi mata, kamar yarsa da ya haifa. Nan take ta suna kamar wutar daji. Bayan an kammala zango na ɗaya na shirin Farin Wata Shakallo, cikin shiri na zango na biyu sai jama'a suka lura da cewa an maye gurbin ita Ummi Rahab da wata. A nan mutane suka fara bincike akan al'amarin, na aka fahimci cewa wai Ummi Rahab ta fara nuna girman kai da kuma nuna isa. Shi kuwa Adamu Zango bai son girman kai da kuma nuna isa da take yi, da kuma alaka da wasu mutane da take yi, domin ya ɗauke ta tamkar yarsa da ya haifa. Wannan shine sanadiyar rabuwar tasu. Duk da ita Ummi Rahab ta goge sakon nata bayan wasu ɗan lokuta, bai kamata a ce ta faɗa mai gidanta Adamu Zango irin wannan maganar ba, ko dan shi yayi sanadiyar haskawarta a duniyar Kannywood. To Allah ya sa mu dace. Daga Gaskiya 24 TV. Kamar yadda mutane suka ringa alakanta wannan sakon ga Adam A. Zango, shin idan Adamu Zango bai kiyaye bakin shi ba, za ta tona asirinsa kamar yadda ta ce? Shin idan za ta tona asirinsa